fitacciyar jaruman nan tana taro match kuma ba ta da 'yan wasa, wato dai Aisha Humaira. Tabbas tana taro abubuwa wanda kuma idan aka tuhume ta ba ta iya bada amsar su game da wannan ciko da take cewa mata suna yi. A yanzu ma haka ta ƙara fitowa ta ƙara yin wata magana dangane da cikon, inda take cewa za ta buɗe irin ta warar domin ta ƙara zoomin ɗin wayanda suke yin ciko. To da farko dai mai saurare, idan wannan ne farkon isowarka a cikin wannan talanta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Tabbas wannan fitaccen jaruma wadda ku sani da Aisha Humaira ta cikin masana'antar Kannywood, tabbas ta yi magana akan 'yan matan Kannywood da dama dangane da wannan ciko da take faɗa. Tabbas kuma mutane da yawa wasu na cewa tabbas wannan yarinya ta faɗi wannan magana ne don kuma ƙara sanin taron don ta ƙara samun suna. Wasu kuma suna cewa wannan tsokana ce don abin ya bata nishaɗi. To amma fa ta wani ɓangaren wannan abin ba nishaɗi ba ne, tabbas kiran ruwa ne. To amma masu bibiyan mu a wannan shafi, ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin samun kuɗin kaɗan daga cikin wannan maganganu da Aisha Humaira take yi dangane da wannan zulmin take cewa za ta yi idonta domin ta ƙara hango masu yin ciko, inda ta bayyana wasu maganganu a sirrance, inda ta faɗi wayanda suka fi kowa yin ciko a TikTok, amma kuma ta bayyana cewa tabbas ta faɗi wannan magana ne ba ta son kowa ya sani. To amma dai ta ce amma idan abin ya kai ta makwara tabbas za ta bayyana wayannan mutane. To amma dai har ila yanzu 'yan Kannywood tabbas cikin ya ba ɗurar ruwa dangane da furucin da Aisha Humaira ta na kowace tana ganin cewa ba san a cikin su wa za ta ambata, ko kuma wannan ma tana cewa wa za ta ambata. To amma dai wannan magana da Aisha Humaira ce tabbas ta kullewa manya-manyan jaruman Kannywood kai, inda wannan magana da ta yi mai ɗaurin mai harshen damo tabbas ta ja hankalin mutane da dama sun dawo kanta, inda kuma ta yi wannan abu ne domin samun wani abu da kuma jin wani abu dangane da masoyinta da kuma maƙiyanta. To mai saurare, kada ka manta idan wannan ne farkon isowarka a cikin wani talanta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyoyin da zarar mun ɗora. Kasance da tashar Fresh TV domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a koda yaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kada ka manta mai saurare ka shiga cikin wani talanta mai albarka, kalli wannan bidiyo saboda kada a baka labari da zarar mun riga mun yi posting. Mai saurare ka hanzarta ka shiga wani talanta mai albarka domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.